Ali mai ladabi ya zama dole gwanin tafiya. Min ya faɗa tafiya domin shi ne shirya. Akasin haka halaka ne to kurke Ali ne. Gaba ba ta gudu ɗanta a jefan shi gudu, ta jagun zugudu. Ali baiti da ke ka faɗa su ne a tudu, kuma su ne a gari da yawa yakin Ali ne. Da faɗin Ali Abu Ahmad na yi wasu gini, sannan ba ni gani. Kuma baiti a cikin shan Ali kowa ya sani, a hakan zana mace raina fansar Ali ne. Wanda zana tsaya in kwana so zana wuce, ranar da wuce. Ba ku gano manufata ba a yayin da na ce, Ali ne har wannan ma Ali ne. Mai suna da yawa kai Allah ma Ali ne, ma Ali ne, Fatima ma Ali ne.